Libya gabara tas bamban kike ko amata ke zan yi wa kallon soyayya fansi kuma na ji daɗi yawa. In har na ganki kina murna fara'a ta shiga haƙori, sannan kuma in baki kirji na ko za a ga nai koyi. Kasu farki ta nunawa jama'a na san haka a mafari. Yar Libya kin zama bargona na rufa shi da na ji dari. Yau gana kan hanyar Libya na yi zango a Maraki. Nazarin ki nake kwana da wuni yau don haka ne take, sannan kuma ke zanwa fara'a don ba wata bayan ke. A gare ki bani na zama silke a taɓa ki akwai sake, ba na jure bacin ranki balle faki koke. In ba ke kin san baban si ke ce kika zama ɗe. Babban kiki ko amata kowa yake san bacin ranki da shi ba zan saba ba. Najeriya da kasar Libya da gurin su ba ɗaya ne ba. Da kin kira ko da a kafafu zuwan ba zai canja ba. Ni nasara ta dai mu kasance ta hogaran yar baba. Duk wanda ke so ku yi soyayya ya saba lamba, kamar a ce ya zara kuɗi don sayan ba. Kauna muke mun bar soyayya muna a turba, sanan batun ya riske su baba da shi da baba. Ina yabo a gare ki princess ko ba a wake ba, da kin gana bata miki ruhi to ba da gangan ba. Ai nasara na san ta abun wanda bai ji tsoro ba. Kwana nake a cikin shauƙin so batun da ba wai baya yan Libya. Faɗi na ji ni daga yau tsarin ki na bi. Yadda na yi kiki siga mai kyau sannan ga ladabi. Kiji sunan ki ya zan min lakabi. Daɗi na ji ko aka ke ce sababi. Da kyau na sufa ga hakuri, na san dubu kin zarce ɗari. Mufarrake zai zama hadari, dan ke ce bangon sukari. Najeriya da kasar Libya shi ya zama hanya ta biya. Mix. Yanzu ne mix.